garin gardau garin gardau garin gardau kai ya garin ne talauci da mun bayan mu ne da ku me amfani da ku kai kwalliyar nan tayi dan juyon dan gani dosan man dan dakin duba man dawafin dauke da wani dabi'un ki suna burge ni ya kwarkwasa ruwan kwakwar murfin kwanan kunna kwanakin ku na ma zuciyata kin ganda nan yanzu nan saukata kenan naje Isra'ila maganar gidajen da mahaifin mu ya mutu ya bari a can uwaka ta take ni Isra'ilan uwaka ko fage ban tun da na uwar wayawan gidan haya muke mu haɗin nan mu amma ke ba ƴar garin nan bace ko daga gurin kuka zo bikin gidan su Malam Garba dan duk garin nan na garda guri ba gardama hine na gargado zuciya ta garan da gaya miki ni ban gargada gargajiyan garan dan garin nan kasa riga ni ya addabi yan matan garin nan aje a tawo da ubansa a tawo da shi an gama kowane hanyar da gidan mai gari dawar Allah ina ganin ki naji zuciyata ta fada famfan gudun famfalakin falan fanken fegin sauka fuka fukin yin fakin fada miki kin fada zuciyata faka da gaske take ya mai gari ba ya ce kai ya ƙara ganin ka da kowace yarinya a garin nan ba hasbunallahu a cikin ɗaliban na me suka yi mata garin gardau kai na fadda kika zan ai moda dan Allah ba ta ne ina son ki ba ai kai dama duk yan matan garin nan ba wacce baka ce kana so ya zuburutun zazzarutun mazirarin mazarutun zoban zariyar zuciyata za a haɗa ma aure yadda ni dake Allah ya taimaki mai gari yaran nan zumbudi ya addabi yan matan gari wallahi ina son ka da gaske Allah ka bar kofar gidan nan nace ka bar kofar gidan nan ba ki san inda yake ba in na sani ai zan faɗa maka kai da Allah ka kare ni ana zuwa ƙara mun ita garin gardau garin gardau